A wannan wata na al-muharram muna roƙon Allah ta'ala ya sa mun fara shekarar da sa'a da kuma albarka. Wata ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawaita yin azumin nafila a cikin watan al-muharram. Mafi muhimmancin azumin nafila kuma shine azumin ashura, shine ranar 10 ga watan al-muharram. Wato kenan sai mu ce azumin ranar juma'a zai zama shine 10 ga wata insha Allah, amma sai a hada da 9 ga wata shine azumin tasu'a 9 ga al-muharram, ashura 10 ga al-muharram. Azumin iya da falala kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa yukaffiru sanal madiya wa fi riwayatin ahtasibu annahu yukaffiru sanal lati qablahu, yace yana kankara zunubai na shekara guda da shekara da ta rigaye shi, shine kenan shekara ta 1444. kurakuranka tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala na shekara guda gaba daya dalilin wannan azumi sai Allah ya kankare maka. Hadithin iya cikin sahih muslim, hadithi ne na 1162. baya ga wannan hikimar yin azumi din kuma kamar da ya tabbata a sunna, riwayar sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an cewa fiyayyen halitta yayi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin a garin Madina. Don da gabanin hijira garin Madina akwai Yahudu da yawa, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza, suna da dama. To sai ga suna azumi wannan rana ta 10 ga Ashura, sai tambayi dalili, suka ce rana ce da Allah ta'ala ya ainihin halakar da Fir'auna, huwa yawmul ladhi najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim, rana ce da Allah ya kubutar da banu Isra'ila daga abokin gabansa shine Fir'auna, sai ya halakar da su, kamar yadda hadithin cike cikin aljami a sahih na Imamul Bukhari, hadithi na 1865. Annabi sai ya ce to in haka ne mu muka fi dacewa da Musa, na hannu a haqqu bi Musa minhum, ai mu mun fi kusanci da Musa fiye da ma Yahudun da suke yin azumi din. Yace yawmun salih a hadisin Bukhari, cewa rana ce kenan salihar rana. A riwayar Muslim yace huwa yawmun azim, rana ne mai girma a wurin musulmai. So ya zama mun azumci 10 ga wata shine tasu'a kuma saboda mu yi mukhalafa da Yahudu, saboda cewa la in bakitu ila qabilin la asumanna tasi'a. Hikimar yin wannan shine musulmai su saba wa Yahudu, don haka kenan ko cikin ibada ne an kwadaitar da saba musu. So da Allah sai mu dage ranar Alhamis da Juma'a mu yi wannan azumin, kuma wanda bai ji ba mu isar da sakon zuwa gare shi, iyalanmu mu koya musu, makwabtanmu mu koya musu, abokananmu mu koya musu, hatta iyaye in akwai wanda suke raye a tunatar da su. Aikin alkhairi idan za a yi ana kokarin sa mutane da dama su yi ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Falala na kafara na zunubai na shekara guda, Allah ta'ala ya ba mu dalilin azumtan wannan rana wacce take mai albarka insha Allah.